ce wa kudance tsara haki na din Allah uban kauru gaba daya sarki mara gamka duka abun da ka soyi babu mai hanaka ko an so ko an ki annabi ne sha'aninka ko mai ka sa shi gaba ya mulke mu gaba daya salati da aminci ka tarawa ma'aiki da ahalin sa gaba da dukkan waliyai a sanya su gaba daya annabi karshe zance ka zance wa kudance sarki na din Allah uban kauni gaba daya wala ya sharif sani jinin sayyidil kauni baba gyaran karni ga mu ka zama sani a yau ka cire tuta da son sidi zulmani Allah kara tsaya ma a gari mafadi abun neman kowa da ce samun hadi salamu ala fardun ina kayyo madadi gaban zamai na jasa a wanke ni gaba daya she bare ai maka sashi kai wa duka halitta har sun tsumai tashi ina ya kamar namu ya girme su gaba daya ne masai na saman du halitta zil jahi mai mulkin sama da kasa ubanjin kai mahi mai mukamin daga jinsa shi da ne ga ilahi ko ama minus ne kadai annabu ne daya annabi karshe zance ka zance wa kudance sarki na din Allah uban kauni gaba daya ya rahamar duka alam waye bai sama ba asken da san wa wata da rana ba wai ba mabudin alkairi ka muke nema mai ba dusa kayya sarki na saman komai da sanka ake tsira a kauce maka fardi shike ta ake tsira dukan tsarin Allah abika kawai bushura domin kai na daban ne ka wuce mulkin duniya shirin magiya ko Allah da yayi ka da kake soyayya sawarki tserewa ba maka jayayya mai daura bata hanya guni sai maulaya a kyaushi karshe ne jinin dan adanani mai dabi'ar qur'ani tsere ido mai gani kai kake da hadisi masoyin rabbani ka kure dukkan furshi wanda baya kariya annabi karshe zance ka zance wa kudance sarki na din Allah uban kauni gaba daya kama kurar darajoji ina wani bayan kai mabudin aljanna mai kyauta hada mai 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 daukar nauyin duk ina wani bayan kai mai wa dukkan rayuwa
karshen aike amma ka fifita sannan farkon tashi annabi karshen gata Allah kai ya sani dai kana kai ne na daya annabi karshen zance kadarce wa kutance sarki na kan Allah uban kauni gaba zantar da hukunci ba mai ci masa gyara duka abin da ya soyi sai yayi abban zahara ba wance yaya haka domin ba shi da tsara ai kada yadda kake so da mace maula haya uban raba albarka ina ne baka je ba ka dauki sanin Allah ka kai inda bai je ba ka sa dukkan bayi sun gane gwani rabba abinda kai mana babu abin sa kai ya annabi karshen zance kadarce wa kutance sarki na kan Allah uban kauni gaba ne anan zana ta kaita da baitin maulana abinda nake nema gare ka muhammadina bai warai ra kasida ranar karshena gabarni da kaunarka gaban abada ruhuna mu'azzamu dan maulana